bani karaban fikira kai min tsari da sharrin zamani yalwatan harshe duk inda nayi wakar ajini sabida manzanka annabi dan alfarin mu gaba daya zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya aure suna ta ma'aiki Salisu ka zamo angon Maryam daraja ta karu da kai da Maryam kun yi auren kauna gidan ka za ta tare domin kuraye sunnar manzona ku zama na amana Maryam ai mai alkunya ce zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya kai da jan zaki ango na Maryam kaiwa mazaje rata ni dole zan furta a hankali ka samu yar kirki kuwa yana da gwaninsa a duka mata ke ɗayan nuna ke masa duka biyayya Maryam Salisu yau dai an baki zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya Salisu ango Maryam ke amarya ce sai ku yi hakuri zaman ku tabbas kun dace ku kyala mai kushe auren ku ai na kauna ne to ku yi jurewa aure shi da ma dan hakuri ne zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya amarsu mai kyawo ce Maryama kun gabata zance tabbas an goga kayo dace na shaida na gani a takaice in ba furami zan da amola sai dai na ce da ku madalla madalla masha Allah zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya Maryama amarya shawara zan baki ki biyayya ga angonki shine cikon da kake marki idan ya ce kawai sai ki amince an da ke matarbiya ce wallahi ke kin yoda ce kin samu wanda ke kishin ki zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya Salisu ango shawara yanzu zan baka ka rike Maryam daren da kam da hannunka ka tayo kokawa haƙƙinta yanzu na kanka ka kula Salisu Maryama kaga yarinya ce zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya mahaifiyar ango baitin ki yanzu zan doka za na gaishe ki Fatima ga uwa ta gare mai halin kirki kun ganta ba ta yin shari halinta ne za mu yi koyi mama ga Khalid na zo sami na albarka mama zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya mama Zainab ki ma za na gaishe ki kanwa gurin uwar ango ta zo tana ta yin murna Amina Isa zan gaida ta zo tana ta yin murna Fatima kawo zan gaida ita ma tana ta yin murna aure zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya baban ango Husaini dole na gaishe ka kai tarbiya ga Salisu ya zamo gamji halinka ne yau yake koyi baba Ismail Allah ya ja da zamani sai ku yi murna auren ɗanku an ɗaura kun je zo biyo murna an yi aure da so da kauna yan uwa Salisu ne ango Maryama ce amaryar sabatiya na gaida babbar anti Aisha kin wuce yaro sai dai na ce uwar yaro ko dai na ce uban yaro ajiya kin wuce reni yar uwa babban yaya Isa wizi na gaida ka alkairin ka ban manta ba za na gaishe ka Muhammad da kawo sannan ka abban Amina na gode zo biyo murna
ke mana gaida ki. Sadiya ni fa ban manta ba, Maimuna ne ina godewa, ina godewa. Ku zo mu yi murna an yi aure da so da kauna yan uwa. Salisu ne ango, Maryama ce amaryarsa ba tafiya. Asana da Usaina yan biyu kyautar Rabbani kuma walla ban manta ba. Amina ta ko ina godewa, Hassan ma ban manta ba. Sun zo nan suna takawa, murna ce suke nunawa, suke nunawa. Ku zo mu yi murna an yi aure da so da kauna yan uwa. Salisu ne ango, Maryama ce amaryarsa ba tafiya. Mahaifiya ta amarya Hauwa una gaida ki, Mama Sa'a ina godewa, Salamata ban manta ba. Amina ina gaida ki, Fati ni ina godewa, Hafsat ni ina gaida ki. Sun zo nan suna takawa. Ku zo mu yi murna an yi aure da so da kauna yan uwa. Salisu ne ango, Maryama ce amaryarsa ba tafiya. Abba na amarya Usman ni ina godewa, Kanne na amarya Anas ni ina godewa, Abbas kai ma ban manta ba. Fatima ni ina godewa, Sadiya ban manta ba. Rashida ni ina godewa. Ku zo mu yi murna an yi aure da so da kauna yan uwa. Salisu ne ango, Maryama ce amaryarsa ba tafiya. Abokanan ango dole za na gaishe ku, Jabir dan wanka na gode, Alhaji Muhammadu na gode, Hassan na gaishe ka, kawayen amarya na gode, Atika na nan, yaya Fati ke ma na gode, Aisha ban manta ba. Ku zo mu yi murna an yi aure da so da kauna yan uwa. Salisu ne ango, Maryama ce amaryarsa ba tafiya. Amarya ta so ke da ango ku zo ku taka rawar girma, kun ga abokai da dangi su ma sun zo suna ta rawar girma. Bikin ku ne kun je yan gata, ango amarya ku jujjuya sai ku jujjuya.